Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah da numfashi na yake hannunsa. Dahiru Usman Banci, ra'sul jarima, wallahi tallahi yana cikin waɗanda Allah bai yarda su je ɗakin sa ba. Waɗannan mushrikai ne. Na rantse da girman Allah waɗannan mutane mushrikai ne. Ba su da alaka da tauhidi ko addinin musulunci. Shi yasa muke ga mutane da an ba mutane a dalikan tijaniya da ya fi sauki. Da an kyale mutane a ina a dalikan tijaniya da ya fi sauki. Dama dalikan tijaniya ba su ce su musulmai ba ne, ba ruwansu. Kawai a buga mandiri a more a sheke ba an huta ba. To amma ku zo ku shiga rigar musulunci da rigar sunna kuma ku zo kuna munafunci da makirci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunan Allah Hassan Buzu. Wato tsakani da Allah matukar ana so kasar nan ta kasance akan turba. Sai an yi controlling addini. Sai an yi controlling waye ya kamata ya hau mambari ya yi magana a sunan malaman addini. A duka kristancin, a duka musuluncin, har addinin gargajiyar mu. Nigeria secular state. Kowa yana da daman ya yi irin addinin da ya ga dama. A cikin addinin da kake yi ma kana da daman ka yi irin dariƙa ko mazhabar da ka ga dama. Saboda haka ya kamata ya zama doka duk wani mutum da zai hawo mambari ya zagi wani shi to ya kamata a hukunta shi. Wayannan me suke koya mana? Taya ma za a yi wayansu su yi sha'awa addinin su shigo bayan ku da kuke cikin addinin kun kasa tantancewa kanku waye dan wuta waye dan aljanna. Wannan yana wani dan wuta ne, wannan wani yana wani dan wuta ne. Tsakani da Allah abun naku ya zama wasa, abun naku ya zama tauka. Kowa ya yi abin da yake ganin shi ne fahimtar shi mana. Haka ake in kana ganin fahimtar wancan a bisa kuskure yake wancan ne akan daidai a haka ya kamata ka kira shi. Ni wallahi sanda na zo zan yi wannan video ma ba shi ne niyan yi ba. Ni wanda na niyan yi na saurari Bin Usman ne yana maganar harancin crypto. Ɗaya daga cikin dalilan da ya bayar shi ne kamar yadda ya tattara bayanan shi shi ne wai yana mai da mutane su zama ragwage. So wannan shi yasa ya zama haramun. To lokacin na son yi video in ce to malam idan neman kuɗi ya zo cikin sauƙi alal misali crypto kuma ba neman kuɗi bane cikin sauƙi idan ka saurari maganganun Sheikh Umar Sani Fage da sharuɗa guda uku da ya gindaya crypto ya gindaya duka trading ne mining ne. Magana ake kana buƙatar kuɗaɗe wanda zaka investing a matsayin jari. Magana kake akan wa kana da wanda zai siya. Akwai wayanda ba crypto suke ba amma online suke business suna daga palace suke tara manyan kuɗaɗe. To da haramun ne kenan. Malam ya fi so kar mutun ya zama rago, ya fi so mutun ya dauko ya dauki diga ko shebur ya taba haƙar buloko ya taba haƙar ƙasa. To a tsarin duniya ma wanda ya faya wahala a neman kuɗin shi ba kuɗi yake samu da kirki ba. Idan ka je wanda yake tafiya ya haƙa, wanda yake aikin wahala, dan kula ne ake bashi wanda bai isa ya sai mai rabin kwanan shinkafa a wannan zamanin Najeriya ba. Wani kuma yana zaune kawai ya sa biro ƙyar ya dan yi wani rubutu. Wani ina ma maganar halattattun ma ya dan yi wani rubutu ƙyar a office din shi ya gama aikin wannan ranar sai washe gari shine zai dauki manyan kuɗaɗe. Ba ina magana akan masu sata da biro bane. So dai wannan shine ya kamata gaskiya a sawo addini control. Lokuta da yawa zaka ga mutane suna zagin mu musamman da muna yawan magana akan malaman addini. Sai kun yi hakuri, malaman nan sune matsalan Najeriya, kristancin da musulunci. Wallahi matakar ba a sa musu takunkumi ba. Bana tunanin Najeriya za ta yi saiti. Zaka ga sune suka san doka, su suka san isan likitanci, su suka san tattalin arziki, su suka san siyasa, su suka san wa za a zaba. Wallahi ƙarya suke, ba abin da suka sani. Da yawan su wanda ba su da wayewa ta abin da yake na ilimi na zamani, tunanin su irin nada ne, tunanin su mu koma rayuwa shekaru dubbai baya. It will not make any sense. Dan Allah, dan Annabi, wannan dai shi ne dai the earlier the better. To ai maganganu na tayuwa akwai abin da kake ganin ba daidai bane, tayuwa akwai abin da kake ganin, amma dai ko menene shin kuna ganin ya dace mu bar malamai irin wayannan ya zama su ne? Idan hakan bai dace ba to ya kamata mai kira ga gwamnati ta sa takunkumi ya zama yadda ake yi a irin su Saudiya, yadda ake yi a irin su United Arab Emirates, hatta irin su Malaysia.
wallahi baka isa wai kaje ka zauna wai malami ba akwai abokan mu da suka yi karatu a irin su Malaysia za su ga muku irin yadda nasiha ma ka tashi ma wai ka yi ta cikin masallaci irin yadda take da dokoki wallahi a masallatai da ake sallah kusan kullun zaka ga da jami'an tsare ake sallah saboda suna sa ido akan mutane wanda irin za su iya tashi su zo da wani tunanin su na wata guri ko su zo da wani tunanin su a ƙasa waje inda babu control har su zo kai Allah ya kyauta to kamar da yanda na faɗa sunan na Allah Dan Buzu ne assalamu alaikum wa rahmatullah wannan bayani ne daga mahangar Dan Buzu